kana son sabbin fina-finai amma ka rasa yadda za ka yi, sannan kuma kana son ka shiga wannan group na VIP ko kuma ta yadda za ka rika samun sabbin fina-finai amma kuma baka son ka biya kuɗin da ba su taka kara sun karya ba domin buƙatar ka ta biya. Halloli, sunana Muhammad Abdul, ne shugaban sashi na bangaren fina-finai India Hausa. Nake cewa barka da haka, da fatan kuma kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda kuka sani dai, nakan yi kokari na fatakar da mutane sannan dangane da abin da ya shafi group ɗinmu na VIP. Wannan ita ce number da kuka gani mun ɗaura akan wannan bidiyo mai suna bincike. Wannan fim yana ɗaya daga cikin fina-finan da suka yi ƙarfi a wannan satin, sannan kuma ga wanda suke da sha'awar shiga wannan group namu mai albarka, wato group India Hausa na VIP, to tabbas kofar mu abu da take ga waɗanda suke da sha'awar shiga group namu. Hallo, kamar yadda na sha muku bayani, wannan group namu ya kashi gida biyu, akwai group na WhatsApp, akwai kuma group na Telegram. Da yawan mutane suna son su rika samun sabbin fina-finai amma kuma sun rasa yadda za su yi. Wannan ita ce hanya mafi sauki da za ku iya amfani da ita. Kamar yadda kuka sani dai, muna da group a Telegram wanda muna da fina-finai sama da kusan 5,000, sannan akwai group na kan WhatsApp. Kamar yadda kuka sani, yanzu haka ma mutane suna nan kan WhatsApp kuma suna sauke fina-finansu ba tare da wani wahala ba ko kuma gazawa. To don haka me kake jira ko kuma me kike jira? Za ku iya shiga wannan group namu akan farashi mai sauki. Sannan kuma zan ƙara mika sakon godiya ta ga Algaita kamfani, wato 'yan Niger, Libya, Ghana da sauransu. Zan iya cewa suna ba mu ƙwarin gwiwa akan dukkan wannan abin da muka fito da shi, wanda zan iya cewa suna ɗaya daga cikin waɗanda suke dafa mana baya idan muka fito. Da haka kamar yadda kuka sani dai, sunana Muhammad Abdul, ne shugaban sashi na bangaren fina-finai, da ke cewa mu haɗu da ku a wani mako.